Zo mana yaro. Ya Allah shiga gidan nan ka ce ina kiran Zabadiya za ka kira mun Zabadiya. Yau. Yau. Zabadiya ikon Allah. Waye aiko ka? Zabadiya ne aiko kiran wani hege ne? Kana ina? Je ka gama abin ka. Dai bro. Zabadiya. Dai bro. Na za ka yi gidan uwarka ne? To na Zabadiya na aika. Yo Zabadiya. Na Zabadiya take ne. Yo Zabadiya wai ban ce na raba ka tsakanin kai da na raba ku ba? To ta za ka raba mu? Abinda Allah ne ya hada. Allah ne ya hada. To ka isa ka raba mu? A'a amma kuma da. Ina da yarinyar da da haƙƙi kanta. To dan kana yanta ina ruwana. Yo ne mai bani. Kai uban wa zai baka auren bani ba. Maza da Allah ne. Kai. Kai bro. Wallahi ba na ganin mutuncin ka. Na rantsi da girman wallahi. Kai bro. A haka zan baka kan wata? Na dake ka. Na ce a haka zan baka kuma kai ba renin baka kan wata? Ni za ka bara. Za ka cika ni ba? Sai bro. Kan ka saka ka. Ni da kamara da ni ka saka hannu ka tafka bari da kamara ni. Allah ka dinga ruhi ko? Masai. Ni za ka akan ya wallahi ina ƙara ganin ka da yarinyin nan. Wallahi gab nake da na kira maka ma'aikata. Na ga maka wallahi kan ƙara ganin ka da yarinyin nan. Daga yau ban ba. Amma an wata ce kuma yana da haƙƙi akan ta. Kai bro. Ni da kaza hannu ka bara. Na mare ka. Ni zai na mare banza. Ka dungure ma hanci ni. Na ƙara. Kai bro. Na ƙara. Kai bro. Bulle ka ya kan gaba. Na mare banza. Tube ake? To ka tube. Tube. Na mare banza. In aura maka kan wata haka. Tube. Na mare banza. Ka tube. Na dake kadin. Ni kada ka. Na dake kadin. Na ƙara. Ai bro. Eh. Ni kake